an ƙara yawon. Walidatun mahaifiya mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi walidati, wannan mahaifiyata ce. To da fatan an fahimci yadda muka amsa wannan tambayoyi na rukuni na farko da rukuni na biyu. Bari mu je kuma zuwa ga na uku mu gani. Muallimun shine malami. Man hadha waye wannan? Hadha muallimi, wannan malami na ne. Muallimatun malama. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi muallimati, wannan malama ta ce. Mas'ulun shugaba ko monita a makaranta, duk wani wanda shi yake da nauyin wani a kansa ana kiransa da suna mas'ul. Man hadha waye wannan? Hadha mas'ulun, wannan shugaba ne, shine mas'ul. To zaka iya cewa hadha mas'uli, wannan shugabana ne. Mas'ulatun shugaba mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi mas'ulati, wannan shugabata ce. Jaddun shine kaka. Man hadha waye wannan? Hadha jaddi, wannan kakana ne. Jaddatun kaka ta mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi jaddati, wannan kakata ce. To da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. To mu je zuwa ga rukuni na uku. At-tadribu thalis. Ajri tamrina al'ati kama fil mithal. Ka gudanar da tambayoyi masu zuwa kamar yadda aka maka misali na farko. Na farko an ce tabibul, likita. Sai aka ce man hadha waye wannan? Hadha tabibun, wannan likita ne. Idan kuma mace ce sai mu ce man hadhihi tabibatul, likita mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi tabibatun, wannan likita ce. Mumarridun, mai kula da mara lafiya. To sai mu ce man hadha waye wannan? Hadha mumarridun, wannan mai kula da mara lafiya ne. Mace kuma mumarridatun, mai kula da mara lafiya mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi mumarridatun, wannan nas ce, mai kula da marasa lafiya ne kafin zuwan likita. Mudirun shine shugaban makaranta. Man hadha waye wannan? Hadha mudirun, wannan shugaban makaranta ne. Mudiratun lshugaban makaranta mace. Man hadhihi wace ce wannan? Hadhihi mudiratun, wannan shugaban makaranta ce. Idan mun lura za mu ga cewa kalmar tabibun, likita, babu ta'un a ƙarshe. Idan ana so a mai da shi mace sai a ce tabibatun. Mumarridun babu ta'un a ƙarshe, ana so a mai da shi mace mumarridatun. Mudirun babu ta'un a ƙarshe, ana so a mai da shi mace a ce mudiratun. To wasu kalmomin a larabci haka ake yi musu, wato ana ƙara ta'un a ƙarshe. Shine kawai bambancin da zaka gane kalma namiji ne ko mace. Sannan hadha wannan namiji, hadhihi wannan mace. To mu je gaba. Muwazzafun shine ma'aikaci. Man hadha waye wannan? Hadha muwazzafun. Muwazzafatun mace kuma ma'aikaciya. Man hadhihi? Hadhihi muwazzafatun. Khalidun wannan suna ne. Man hadha? Hadha Khalidun. Zainabu wannan Zainab ce. Man hadhihi? Hadhihi Zainab. Tunda kalmar Zainab ko da ba ta'un a ƙarshe mun san da cewa dai mace ce. To wata hanyar da ake gane kalma namiji ne ko mace ce a larabci, ta hanyar sanin ainihin hakikaninta. Tunda Zainab mun san mace ce, ba a taɓa kiran namiji da Zainab ba, sai mu kira ta da haka. To wani lokaci kuma dama haka ne. Uthman. Man hadha? Hadha Uthman. Maryamu shi ma ba a ce Maryamatu ba. Maryamu an san mace ce. Man hadhihi?